صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين آمنوا به وأيدوه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه جعلني الله وإياكم في زمرتهم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أقتال من تاتي إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى يوم مسلمي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته muna yi wa Allah godiya sarki mai kowa mai komai ya sake dawowa da mu a cikin karatun littafinsa mai girma alkur'ani a yau ramadan yana da kwana 25 hijira na annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da 441 miladiya a yau muna watan mai kwana 18 miladiya na annabi isa yana rike da shekara 2020 Allah madaukakin sarki a cikin gwanintansa da iyawan shi ya kaddara saduwanmu a yau a wannan lokaci mai tarin albarka karkashin karatun littafinsa wanda yake mai girma muna cikin wannan sura wanda yake mai tarin albarka sura da ake ce mata suratul kaf mun karanto kisa na karshe da ke cikin wannan sura shine kisan zulkarnaini tare da tafiye-tafiyen da ya yi da kuma toshe ya juju wa majuju da ya yi ana gamawa ubangiji ya shiga taskir tunasar da al'umma da abin da ke gabanmu idan ilimi gare ka to kaji yanda hadar da musa suka kare in sarauta gare ka kaji yanda zulkarnaini ya kare a cikinta akwai ishara zuwa ga dukkan wani mai hankali duk wani abu inda duniyan nan za yi takama da shi to baya wuce wa'annan ababa guda biyu ilimi da cikakken iko idan Allah ya baka su to ya baka duniya baki daya na ukunsu shine wadata na kudi to amma idan mutum ya samu sarauta in dai sarauta ne isasshiyan sarauta to zancen kudi kuma ba wannan ake yi ba baya take haka kuma idan mutum ya samu ilimi in dai ilimin ta cika ta kai ilimi to zancen kudi kuma tana can baya saboda duk wani abu a duniya ya riga ya gagari abin kuma in dai ilimin ta cika ilimi haka kuma in sarautan in dai ya cika sarauta to masu kudin ma kai suke sauraro sai mai ka ba da oda za su yi haka kuma masu ilimi su ma sai abin da suka fada sannan mai kudi zai yi to idan waɗannan mutane Allah ya ba su ilimi ya ba su sarauta ba su kauce wa Allah ba sun dage a cikin bin Allah a cikin rayuwarsu har suka koma ga Allah in dai haka babu hanzari ga kowa yayin da Allah madaukin sarki ya danka mishi wani abu na duniya gaba gare mu za mu ci gaba da tazkirin da ke cikin wa'annan ayoyi in Allah ya so tsakanin yau da gobe za mu cika wannan sura baki daya cikawa in ya so abin da ya kai mu jibi sai mu yi ta'alilatin abin da ke cikin suran kamin zuwa ranar da za mu ba da tashe muna sa ran ya zamo ranar alhamis in ubangiji ya kai mu lafiya za mu ajiye karatunmu na ramadan na wannan shekara idan mun samu daman cika ta'alilatin suran gaba daya da fawaidin da ke ciki da kuma
sakon da suran yake bayarwa. In Allah ya yassare mun iya mun cika a haka, to ranar alhamis shi zai zama khitamuhu misk na wannan shekara. Amma dai akwai albishiri ga waɗanda ke son su yi mutaba'a na wannan karatu. Idan Allah ya sa an kare Ramadan lafiya, an dan samu sati biyu uku an huta, to za a dawo da karatu na sati-sati irin yadda muka saba na shekarun baya dama. Bi ma'ana imma asabar ko lad, mun zabi guda wanda za mu yi ta zuwa da wannan darasi in Allah ya so. Abin da ya sa lahadin watakila zai fi sauki domin mafi yawancin occasions da ke across mu so da yawa ranar asabar ne. Yayin da karatun kuma ya zama asabar ake yi, sai ka ga occasions sun zo sun yawa, yana sa ba a samu a yi sai yana ci gaba. To amma in Allah ya so za mu ajiye mishi agenda. Ina ganin kasancewa ya zama ranar lahadi ya fi, ko da wani occasion ya zo ya dace asabar ne, to lahadi da yardan Allah za a ci gaba da wannan darasi har mu ga inda Allah madaukakin sarki zai kai mu. Muna baku albishir dukkanku baki daya masu sauraren mu a ko'ina, da waɗanda suka taimaka wa hasatan waɗanda suka ba da dukiyansu akan harkan nan na marayu. Allah da ikon shi, sako yau kusan 85% to 90% ya shiga hannun marayun da muke sa ran mu iya mu kai gare su. Kuma ina jin shekaran ga kusan mun double abin da muka yi last year, ko kuma ma mun wuce double yanzu haka da ikon Allah. Kuma za mu zo muku da bayani bisa kan tafsil, ba tare da kira sunan waɗanda aka ba, amma dai za mu ambaci unguwa area inda sakonninku ya kai. Allah ya sa mu da ku mu dace a cikin wannan aiki na hidima da kuma tausayin na marayun nan da kuka kula da shi. Allah ya kula da shaninku duniya da lahira. Ubangijin Allah ya saka muku da alheri. Akwai bauyan Allah daga Canada, akwai bukata a cikin zuciyanta ya dame ta. Allah ka sani, Allah ka biya mata. President ko chairman na Brotherhood Association ya yi wannan taimako mai yawa a cikin wannan tafiya da kuma harkar marayu. Akwai bukata a gabansa da ya sa ma gaba. Allah mu roke ka yaye mishi duk abin da zai shiga gaban shi ya tare mishi wannan harka. Allah madaukakin sarki ka shiga gaba, ka biya bukatun shi, ka yaye mishi, kada ka kawo mishi cikas a cikin wannan tafiya. Malaminmu Malam Mahmud Idris da yake United States, muna mishi addu'a Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya, Allah ya tada kafadun shi, ubangijin Allah ya saka mishi da dubun alheri a cikin nauyin rashin lafiyan ga duka. Sai da ya yi kokari kuma ya mika hannun shi a cikin wannan sha'ani. Allah ya saka mai alheri. Malam Ahmad Ture, Malam Hamis Nince, Sarkin Faila, Alhaji Isa da Frankfurt da jama'an Germany duka baki daya, sakonku ya kai. Mutanen Cologne, sakonku ya zo. Dukkan jama'a mutanen United States karkashin jagorancin Alhaji Yaro, mutanen England, United Kingdom, sakonku ya kai. Allah ya saka muku da alheri. Mutanen Canada, sakonku ya kai. Mutanen America, sakonku ya kai. Allah ya biya ku. Ba mu da bakin da za mu ce muku komai, sai dai mu ce Allah ya biya ku, Allah ya biya ku, Allah ya biya ku. Saboda kar mu doki lokaci da yawa, za mu shiga cikin karatu mubashara. A jiya mun ajiye karkashin wani fi hafi suri fajama'nahum jama'a. Allah madaukakin sarki ya ce idan aka yi busan kafo za mu tattara su jama'an halittu duka baki daya. Mun fada mai busan kafon nan sunan wani mala'iki ne da ake ce da shi Israfil. Sunan shi ya zo a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan mu yi magana zuwa ga isharan cewa busa, malamai sun yi sabani guda biyu. Akwai wayanda suka ce busa guda biyu kawai za a yi, sa'an nan akwai wayanda suka ce busa har guda uku za a yi.
a jiya mun fade su, muka fadi kuma dalilansu da abin da suke lura da shi yasa suka yi wannan magana. Mafi yawancin malamai sun tafi cewa busa guda uku za a yi, busa na firgita, sa'an nan busa na mutuwa, sannan busa na tashin kiyama. Ala hayyi hal, kowanne ne a ciki idan an yi busa ranar tashin kiyaman nan, Allah ya ce jama'anahum jama'a, za mu tattara su wani irin tattarawa. To wannan tattaruwa da za a yi a filin mashar din, za a tattara dukkan wani abin da ka sani halitta ne mai motsi wanda ubangiji ya sa mishi rai, hatta dabbobi za a tattara su a wannan wuri. To wannan fili shi ake ce da shi filin mashar, inda za a je a hadu, ubangiji madaukakin sarki ya bayyana a cikin jalalan shi, in ya so ya yi ma kowa hisabi, a ba kowa abin da ya cancanta a bashi. Daga nan kuma masu ceto za su shiga ciki su yi abin da Allah madaukakin sarki ya sauwake musu, amma kowa sai ya karbi jazayin abin da ya zo da shi. In hairan fa hairan wa in sharran fa sharran. Allah ka kiyaye mu. Ubangijin Allah mu roke ka ka ba mu alheri. Wa nufi'a fi suri fa jama'anahum jam'a wa aradna jahannama yawma izin lil kafirina arda. Shine ayan da ke gabanmu a yau. Ubangiji madaukakin sarki ya ce idan aka yi busa a cikin kafo, jama'anahum jam'a, za mu tattara su tattarowa, sannan a radnal jahannama, za mu bijirar da wutan nan na jahannama a rannan yawma izin, a wannan lokaci, a cikin wannan yini, lil kafiri ne ga kafirai, ardan, wani irin bijira wanda take mai razanarwa, mai firgitarwa, mai ba da tsoro. A cikin wannan in mun lura akwai bayanin cewa akwai ta'arid na jahannama, Allah zai bijirar da shi yawma izin wannan rana, amma lil kafirina, ga kafirai. Sai ka ce idan an saya filin mashar nan kafirai kadai ne za su ganta. A wannan lokacin, a cikin wannan aya ana magana ne bisa kan siyakin gwabanta musu da kuma kara razanar da su, saboda shi a wannan lokaci in sun ganta waji a yawma izin bi jahannam, yawma izin ya tazakkaru insanu wa anna lahu zikira. Allah madaukin sarki ce rannan za a zo da wutan jahannama. Wannan wurin da Allah ya ambaci za a zo da ita, kowa da kowa ma zai ganta. Mu'minai za su ganta, kafurai za su ganta. Wannan kallo zuwa ga mu'mini, idan Allah ya sa an mika mai takardar shi na hannun dama, zai zama mishi wata irin ni'ima ta musamman a cikin zuciya. Wato ashe irin wannan bala'in ne Allah madaukakin sarki ya kiyaye ni, alhamdulillah, zai samu kwanciyar hankali. Wannan kallo da arne zai kalle ta, azaba ce ta farko tukuna kamin wata azaban ta karu, domin zai ga irin musiban da ke cikinta na bala'in tashin hankali, ya ganta kuru-kuru kamin ya fada ciki. Babu tashin hankali da zai kai mutum kana ganin abu kaza musiba ne, kuma a cikin haka kana zamne ko kana ji kana gani ka kuma fada ko kuma a jefa ka. Babu musiban da ya kai shi. A wurin talilin luga, malumman luga sun ce kalman aradna a nan ga bi ma'ana abrazna, azharna, za mu bayyanar da ita. Ita wani abu jahannama. Jahannama daya ne daga cikin sunanaki guda 7 na sunan wuta. Insha Allah ayoyi gaba kaɗan za mu zo kai, sai mu faɗi sunanakinsu da tafsirinsu da sababin kiransu akan wannan, domin kowa ya san wannan magana da ake yi in an kai lahira da irin nauyin abin da ke ciki na narko ba karamin abu ba ne. Nan gaba kaɗan ayoyin zai gaya mana inna a'tadna
jahannama lil kafirina nuzula. A nan za mu yi ta'lilin wannan suna da Allah yake ambaton wuta da ita. Za mu bijirar da ita. Jahannama suna ne daga cikin sunanakin wuta. Sannan Allah ya ce za mu bijirar da wutan jahannama rannan, ya ce lil kafirina, ambaton kafurai a nan kamar an kebe su ga barin mu'minai dangane da wahalhali da musiba da azaba da yake cikin wannan wuta. Sannan ya kara wata ardan, wata irin bijirarwa. Za a bayyana musu da wutan jahannama wata irin bayyana. A cikinta akwai tankir da kuma gwabanta zance da sanantawa da nuna firgita da tsoro da yake cikin mashhad a wannan rana. Saboda shi Allah ya ce za mu bijirar da ita ardan bijirarwa. A nan in mun lura wannan aya da ya yi magana a kan aradina jahannama sai ce lil kafirina da wannan lamu. Malaman tafsiri suka ce abinda ake nufi da lamun nan a nan ala bisa kai. Saboda ayoyin da suka zo suka yi bayani za a bijirar da kafirai a cikin wuta duka da wannan ya zo. Za a bijirar da shi a bisa kansu ne. Allah madawakin sarki na cewa wa yawma yu'radu allazina kafaru, Allah ya ce alan nari azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. Ranar da za mu bijirar da kafirai a bisa kan wuta. Shi yasa akan wannan isharan su kafiran su ne za a bijirar da su, manan ala a nan ga ana ishara ne zuwa ga ainihin bijira a kanta. To shi kuwa wucewa bisa kan wuta shine tafiya akan bisa kan siradi. Wannan kuma da musulmi da arne kowa sai ya bi wurin. Qur'ani yana cewa wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya summa nunajji allazina takaw wa nazaru zalimina fiha jisiya. Ba wanda zai saurar daga cikinku face ya kai mata wurin, ya bi kanta. Wannan wucewa a wannan wuri da mirin nan yana komawa zuwa ga wutan jahannama ne, kowa sai ya zo ya bi, kuma kantan nan shine hanyar sirati, wanda sirati hadisi ya fassara shi cewa kaifi gare shi kwarai kamar sininin gashi. Sa'an nan kuma yana da jaziziya, kuma abu ne kamar igiya. Idan aka mika igiya daga nan zuwa nan ya zama gada ne, amma igiyan shine abin da za ka taka ka sallake. Amma kaurin igiyan kamar gashi, silirin shi kenan. Sa'an nan igiya kuma ka sani ba abu ne da yake sayawa sandararre ba, yana kakkaucewa haka ko da yaushe. Sai sa kai za ka hau kan gada, kuma gadan igiya ce, kuma kaurin igiyan kamar gashi kawai. Sannan yana da kugiya da ke yawo daga saman shi haka, kugiyan na kai yana kawowa, yana kai yana kawowa. Sai sa kana wuce wannan, in kugiya tana zuwa haka nan, wanda ya zo inda kugiyar ta zo ta samu sai ta hukun mutum, in ta wulga shi ta jefa shi can shi ta bar shi, wutan jahannama kenan. Allah ya kiyaye. Saboda shi Qur'ani yana cewa faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wanda duka ya samu aka kauda shi, aka kakkabe shi ga barin shigan wuta, ya samu hanyar sallake wannan hasari mai matukan girma, to ya samu babban rabo. To babban abin da ke sa a iya sallakewa shine abin da Allah ya ce summa nunajjil lazina taqaw. Kowa ya bi wurin, amma wanda ya zo da takawa da tsoron Allah na hakika da ihlasi da kyakkyawan aiki, Allah zai samakar da shi. Don haka sai ka gani sun zo sun wuce kamar walkiya. Allah ya sa da mu. Wani ya zo zai wuce ya ga kamar shi an shimfida mai shimfida ne ma na karama, yake takawa cikin ruwan sanyi ya wuce. Ubangiji Allah ka yassare mana. Wani kuwa
kan ya kai wurin sai ya ga silirin gashi kuma baki ga dufu, sa'an nan bai ganin komai. A lokacin da za a je bisa kan sirati a wuce, wata duhu ne take zuwa ta lullube kowa da kowa, wanda in ka daga hannunka haka baka iya gani. Sai mu'minai na kwarai Allah madaukin sarki zai kawo wani haske a goshinsu inda suke wankewa huskan alwala da gabobinsu na hannu, sai ka ga ya zama musu kamar torchlight, to shi ke haskaka musu wannan sun kai bakin hanya kuma sun san inda za su taka. ya yi wallazina amanu ittaqullaha wa aminu bi rasulihi yutikum kiflaini min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi. Allah zai sanya muku wata haske wanda za ku yi ta tafiya da shi. yawma yaqulu al-munafiquna wal munafiqatu lil ladzina amanu unzuruna naktabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura faduriba bainakum bisur lahu bahbun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al-azab. A wannan rana munafikai maza da mata tunda sun yi sallah duniya sun taba yin alwala, idan an tashi fuskokin alwallan mutane ya zama musu torchlight na fari lokacin da aka shiga cikin duhu nasu na haskawa, su ma munafikai nasu zai fara kunnuwa kaman kowa, amma ana tafiya sai nasu na yin duhu kaman ana samun low battery. Idan ka samu torchlight ka batirin da ya kusa mutuwa ko matacce ko kuma wanda dama fake one ne, zai kunna kamar ya kunna, amma ana dan tafiya an jima kadan sai ka gani hasken na ragewa har ya zo ma baka ganin komai kuma. To wannan shine abinda munafukai za su samu da farko in sun tashi wannan haske sai sun yi mamma kafurai gwalo da shi, amma an kama hanya nasu hasken yana ragewa kamin a zo a yi nisa duka ya kare. Sai kaga suna gaya wa muminai cewa unzuruna naktabis min nurikum, ku dan jira mu ma mu rika sinta cikin hasken ku inda kuke sa hannu kuke sa kafa mu ita sa kafa. Sai a ce da su irjihu wara'akum faltamisu nura, ku koma can baya ku je ku nemo naku hasken. Wannan baya shine duniya inda aka yi aikin kirki da imani da ihlasi, aka yi alwala bisa kan tsarin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar, aka kula da ladabin shi da sunnonin shi da mustahabban shi da sharuddan shi, aka zo aka ba da hakkin Allah da ya ce a yi a ciki, nan ake zuwa a samu. Suna tama an ce bayan nan in sun koma wani baya ne za su je su gani, suna juyawa sai a jefa shamuki tsakaninsu da masu imani na kwarai, daga su kuma shi wutan jahannama. Allah ka kiyaye mu. A nan malaman tafsiri suka ce wa'aran na jahannama yau mai izin lil kafirin, al'aradu an fassara shi da cewa lil kafirin bi ma'ana alal kafirina a bisa kansu, kamar yadda ya ce wa yau mai yuradun lazina kafaru alal nari azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, da fadin shi wa yau mai yuradun lazina kafaru alal nari, da fadin Allah da ya ce annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiyan wa yawma taqumu sa'a adhilu ala fir'auna ashadda al-azab. Allah yana cewa wa tarahum yu'raduna alaiha khashi'ina min az-zulli yanzuruna min tarfil afi wa kala alladhina kafaru in hadha illa sirrun mubin. A wayannan ayoyi da suka yi magana akan bijirar da wuta, za a bijirar da shi ga kafirai kamar yadda su kafirai ma za a bijirar da su da wutan, za su hango wuta zai hango su. Allah kai mana da sauki. Kalman arada ya aridu ardan shine abraza ya brizu barzan, ya bijirar da abin ko ya bayyanar da shi ko ya kacin fida shi a gabanka. To amma idan ya zo a arada ya zama fi'ili rubayi, manan shi ya kau da kai, shine wa man yurid an zikri rabbihi nasluquhu azaban sa'ada. Wannan a'arada ya aridu iradan, wannan fili ne rubayi, fa huwa harid. waj'alna as-samaa sakfan mahfuzan. Allah ya ce wa hum an ayatiha mu'ridun. wa aradna jahannama yawma izin lil kafirina arda. Su wane ne kafurai? Sai Allah zai sifata su
mu gane alamansu tun a nan duniya. Ya ce allazina kanat a'yunuhum fi ghita'in an dhikri wa kanu la yastati'una samha. Sifa na farko da Allah ya sifata su ne allazina wa'annan nan da suke kanat a'yunuhum idanuwansu ta kasance fil ghita' a cikin wani mayani, wani murfi, wani mayafi, wani shamaki, duk ka fassara gita. Duk abin da ya sare ka gabarin ganin wani abin da ke gaba ana cire shi gita. Mutum ne idan yana zamne sai aka kawo mayafi baki aka rufa idon shi gaba daya, nan take baya ganin komai. Idan wani abu ne ke ajiye kasa sai aka kawo wani mayafi aka shimfida, to bai ganin abin da ke wurin sai mayafin kawai. To duk wani abin da ya maka shamaki gabar ganin wani abu, to wannan abu ana ce da shi gita. To Ubangiji a nan ya ce idanunsu ta kasance cikin wani abin da yake rufaffa. Tunda muka fara wannan suran, Ubangiji madauki sarki ya yi ishara zuwa ga wannan, wanga yana daga cikin ratbul awwal bil akhir, yana daga cikin ijazin alkur'ani mai girma. Idan sura ta fara da wani magana, in za ta je ta kare, musamman surori masu ayoyi da yawa, sai ka gani sun koma a cikin wannan ayoyi da kalmomin don a tuna maka inda ka fito da inda zaka. Allah yana cewa a cikin wannan sura, waje anna ala qulubihim akinnatan an yafkahuhu wa fi azanihim waqra wa in tad'uhum ila al-huda falan ya'tadu izan abada wa rabbuka al-ghafuru dhur rahma. Ja'alna ala qulubihim akinna, Ubangiji ce mun sa marfi a cikin zuciyansu wanda an yafkahuhu ba sa iya fahimta abinda ake karantar da su. A nan ga malaman tafsiri sun ba da ishara kalmomi kaman haka, cewa allazina kanat a'yunuhum fi gidahi an dhikri, wanda idanunsu suka kasance a cikin mayani, murfi, shamaki gabarin zikiri. Kalmar azzikir shine alkur'ani. Wannan shine abinda mafi yawancin malaman tafsiri suka fada. Amma kamin mu zo a wurin nan, ana isharan an ce idanunsu. Ido wani gaba ne daga cikin hawasul hams, wato ababa guda 5 da yake jikin mutum, wanda da shi ne yake samun idraki. Ma'anar idraki shine fil wani abu. Idonka na iya ganin abu, ya gane kwalan shi, ya gane fari ne, baki ne, ja ne. Da ido za ka iya bambantawa, da ido za ka iya karanta abin da kake son ka karanta, da ido za ka iya ganin ababen da duka mai gani yake gani. Ido na daga cikin hawasul hams, kuma yana daga cikin gaba wanda ke da muhimmanci kwarai a jikin mutum. Na biyu akwai kunni, wanda da shi ne mutum yake jin magana. Shi ma yana daga cikin hawas wanda yake masu matukan muhimmanci kwarai, wanda malamai a wurin tafsiri sun yi sabani hakikanin abin da ya fi amfani a jikin mutum, shin ido ko kunni. To Allah ka bar mana duka, domin duka ba wanda muke son mu lusu. To amma a wurin tasiri sun gabatar da cewa kunni ya fi ido tasiri, domin ido yana ganin gaba ne kawai, baya ganin abin da ke baya. Amma kunni yana jin ko ta one side. In mutum ya kira sunanka, in dai ta bayanka yake, kunnin na gaya maka wanga muryan ga ta bayanka ya fito. In mai shi na ta damanka ne, da an kira ka, in dai ta dama ne, to daman kawai za ka juya, ba ka juyawa hagu. Haka in mai shi na gabanka ya kira ka, wannan asa'is ne da Allah madaukin sarki ya ba wannan gaba, shi kuma irin nashi. Suka ce da shi za ka yi kaji alkur'ani, da shi za ka yi kaza, da shi za ka yi duk, suka yi ta faɗin ababa dai na amfanin ganin kunni a jikin gaban mutum. Sa'an nan na ukunsu shine halshi, ko in ce baki, wanda da shi ne za ka yi ta'abirin abin da ke cikin zuciyanka da kake son ka isar, ka gaya ma wani.
sa'an nan daga cikin hawasul hams kuma akwai hanci, wanda kana iya sunsuna abu ka iya ka bambanta mai kamshi da mara kamshi da kuma kamshi irin wanda ba a so ana ji. Sa'an nan yana daga cikinsu na biyar shine hannu. Za ka iya taba abu ka gane wannan yana da kauri, wannan yana da laushi, wannan ya yi very smooth, duk da hannu za ka iya bambanta su. Amma akwai wani idrak wanda yake su boyayyen abu ne, hawasul hams guda biyarin ga ba sa iya bambanta maka su, illa suna buga misali da cewa in ce feelings. Example, idan aka ajiye bag guda biyu dukansu jajjaye the same size, don ka zo ka taba kawai da hannu bagai ka differentiate wanda ke da nauyi da wanda bai da nauyi, don idonka ya duba su kawai, idon bai differentiate maka wani ya fi wani nauyi. Ko kunninka kaje ka manna jikin baksin guda biyu ba ka iya ka gane wani ya fi nauyi. In ka je ka sunsuna abinda za ka sunsuna bai gwada maka wani ya fi nauyi. Idan kana son ka gane wanda ya fi nauyi sai ka ɗauki wan sai ka ajiye, sai ka ɗauki wan sai ka ajiye. To idan ka ɗauke su ko kuma ka ɗauke su biyu lokaci guda, to lokacin wanda ya fi nauyi za ka yi. Wannan extra feelings ne. To waɗannan ababa duka suna bubbugowa ne, aikinsu na tasowa ne daga zuciya. Yayin da idon zuciya ta kulle, to sauran ababen ga duka amfanin su ya kare. Sai mutum ya saura, gashi mutum ana ganin shi da sifan mutane, amma tabi'ansa zai zama summun bukumun umyun fahum la yaqilu, makafo, bebe, sa'an nan kuma kurma, kuma bai da hankali. To kaga an kai sharri na karshe. To anan Allah madaukakin sarki da zai ta'abiri sai ya nuna cewa an kulle idanu. Don haka malamai sai suka ce abinda ake nufi da ido anan shine idanunsu na zuciya, wanda ba sa iya sallake komai balle su fahimci wani abu a cikin ayoyin Allah madaukakin sarki. Domin daga cikin idanun zuciya ne kunni ke da amfani, da abin da ke bubbugowa ne ido ke da amfani, da shi ne hanci. Don shi kaga wani in Allah ya jarabce su ana ya dauke musu da jin wari da jin kamshi, hancin shi bai differentiate komai, ko kuma mura ya kama shi ya tuttoshe hanci, ga hancin na nan amma bai differentiate wani abu. Gashi nan kunnin na nan kamar naka da komai, amma ana magana bai ji, sai kai kuwa ka zo ka taba shi. Ga ido na nan kuru-kuru ya bude yana kallon ka, ma mai da kwayan idon nashi ma yafi naka girma, amma bai ganin komai in sai doki wani abu shi. Wannan duka asali su suna bubbugowa ne daga zuciya. Idan Allah ya kulle idon zuciya, to magana kuma ta riga ta kare. Don haka a cikin wannan wurin Allah madaukaki sarki sai yayi ishara, allazina kanat ayunuhum ay ayunu qulubihim, idanun zukatansu ya zama rufaffe, kamar yanda ya fada waje anna ala qulubihim akinnatan. Suratul bakara yana cewa taba Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absharihim gishawa. Allah yana cewa bal taba Allahu alaiha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Wayansu malaman tafsiri suka ce hakikanin zahirin ido shi ake nufi, amma a nan duniya sun ga ayan Allah sun makance, sun ga mu'jizan annabawa sun makance. Allah ya saukar musu manzo da ayoyin alkur'ani duka sun makance, sun ki karba. Ranar tashin kiyama to za su ga abin kuru-kuru, wanda lokacin da za su yadda kuma yaddan bai da amfani. Ya ce daga cikin abin da ke karfafa cewa idon zuciya ake nufi, Qur'ani yana cewa laqad kunta fi gaflatin min hadha fakashafna anka gida'aka fabasaruka al-yawma hadid. Ka kasance a cikin rafkana a lokacin da kake cikin duniya, yau mun yaye maka abin da ke idonka nan, yanan da ya tare nan yau mun yaye. Yau idonka hadid, alhadid a wannan wurin ana nufi kaifi, idon na gani karau. Kaga wannan rubutu na hadid,
da rubutun hadidi na karfe duk guda ne a cikin alkur'ani, illa siyakin aya shine yake bambanta su. A cikin karatunmu mun gaya mana ayoyin da suka zo na hadid karkashin atuni zubur al-hadid, mun gaya mana wa'annan hadid da suke cikin alkur'ani a ko'ina abinda ake nufi karfe, illa wannan aya lakad kunta fi gaflatin min hada fakashafna anka gida haka fabasaruka al-yawma hadid. Yau idonka akwai kaifi sosai, ba ko kura aka ce ka kidaya sai ka kidaya. To wannan yana ba da isharar cewa ba zahirin ido bane ana nufin idon zuciya, in ma zahirin ido ne to wannan shine kuma sakamakon abin da ke kai, Allah shine masani. allazina kanat ayunuhum fi gida'i an zikiri, an zikiri gabarin ambatona. Algita shine asatar kamar yadda muka fada, azzikir shine alkur'ani mai girma. Allah madaukin sarki yana kiran Qur'ani zikiri, inna nanu nazzalna zikira wa inna lahu lahafizun. Lallai cewa mu ne wa'anda muka saukar da alkur'ani, amma Allah ya kira shi da zikiri, wa inna lahu lahafizun, mu ne kuma za mu kiyaye shi. Kamar yadda suke cewa wa kalu la tasmahu li hadha alqur'ani walgaw fihi la'allakum taglibun. Allah yana cewa wailul li kulli affakin asim yasma'u ayati llahi tutla alayhi thumma yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'aha fabashshirhu bi'azabin alim. Boni ya tabbata bisa kan kafirai masu sabo, suna jin ayan Allah ana karantawa amma kaman ba su ji ba. Sai sa azzikir a alkur'ani ana nufi da shi a wannan aya shine Qur'ani mai girma, kamar yadda yake zuwa wa man yurid an zikiri rabbihi yasluquhu azaban sa'ada wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nashiruhu yawmal qiyamati a'ma wa kanu la yastati'una sam'a allazina kanat ayunuhum fi gida'i an zikiri wa kanu la yastati'una sam'a, kuma sun kasance la yastati'una sam'a, ba sa iya ji. Wayanda suka ce zahirin ido ake nufi, suka ce saboda shi aka ambaci kunni anan, kamar yadda alkur'ani ya saba yayin da yake bayanin ala sam'ihim wa absarihim, kunninsu da idonsu. Amma idan Ubangiji zai magana akan zahirin kunni, akwai abin da yake kira. In zai yi magana bisa kan ji, akwai abin da yake kira, sai zo da kalman as-sam'u. Idan zai kira kunni, sai kira shi da al-uznu. Yayin da ya ambaci al-ayn ido, to sai zo da shi al-uznu. Amma idan ya ambaci albasar sai zo da shi assam. Atamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Don haka kiran ido da sunan al'ayin anan, da ambaton kunni ba a kira shi da al'uzun, aka ambace shi da as-sam'u. Yana ba da isharar al'ainin nan, ishara ce zuwa ga ido na zuciya, wanda shine abin da muke gani ya fi rinjaya a cikin maganganun malamai. Illa kanu la yastati'una sam'a. Idan an ambaci as-sam'u ana nufin jin da kanta, shi kuwa jin buguwa take daga zuciya, ba daga wannan zallan fatan kunnin bane. Yayin da ake neman a kira fatan kunni, an kira shi daga al'uzuni ne. Wa katabna alaihim fiha, Allah ya ce annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini, wanga zahirin lafazin kwayan ido kenan, ka gani, wal uzna bil wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni wa sinna bi sinni wa juruhal qisas. A lokacin da ake kiran gabobi ana kiransu da irin wa'annan ababa. Allah madaukakin sarki shine masani. Kanu la yastati'una sam'a, ba sa iya ji.
kalman ba su iya ji, shin sun kurame ne yasa ba sa ji, ko dai suna ji amma ba sa aiki da shi? Mana na farko ba'idun, mana na biyu shine hakika. Ba kurma ne suka zamo ba, suna ji amma jin ne ba sa karba. Kamar yadda alkur'ani ya yi ishara, in ya kira masu jin maganan Allah yana maganan mu'minai ne kawai. إنما يستجيب الذين آمنوا والموتى يبعثهم الله. masu karba kiran da kake yi musu su ne masu muminai, masu imani kai. Amma arna da ka gani kafirai ce, Allah madauki sarki zai tada su ranar tashin kiyama kuma ya kora su zuwa gare shi. Fadillah yastati'una sam'a wata sifa ce na biyu da aka kara sifata su a cikin munin aiki. Yayin da aka ce idon ya rufe, aka ce kunnin ma ba sa iya ji da shi. Don haka mummunan sifa ce Allah madaukakin sarki ya kare sifata su a nan ga. Imamu Alusi a cikin tafsirin shi Ru'ul Ma'ani ya ce Allah madaukakin sarki ya kore musu gani, ya ce an shafa wuta zuciyan akwai gita. Sa'an nan ya kore musu ji. Wannan shine mafi kai matuka a cikin nuna cewa mutum ya gama. Duk mutumin da aka rufe idonsa, aka rufe kunnen shi, to magana ya kare kuma. Bala'i ya kai bala'i, domin an dauke mai gabobi masu matukan muhimmanci a cikin rayuwar shi. A nan taswir lil mubalaga, Allah yana sifata abin kaman gashi kana gani a cikin idonka. A cikin shi akwai ta'abirin cewa idon nasu bai musu amfani ba, ganin kuma bai yi amfani ba, don ba su ga gaskiya ba balle su bi, kunnin kuma bai ji gaskiya ba balle ya aiki da shi. Idon ya ki ganin alkur'ani balle ya karanta, kunnin ya ki sauraren wa'azi balle ya karanta. Alkur'ani ya hakaito gare su, wa kalu la tasmahu li hadha alqur'ani walgaw fihi la'allakum taglibun. Ku yi wasi da alkur'ani, ku mai da shi zancen lagu. Idan ana karantawa ku zo ku yi ta kuwace ku create the step a cikin community da society, yanda qur'anin annabi ba zai dawwama ba balle ma wayansu su ji su karba. Wannan shine tabi'an miyagu kullum. Duk lokacin da aka hassasa alheri wanda zai zama isar da sakon Allah madaukakin sarki, idan sun tashi babu abin da suke nema illa yadda za a toshe wannan hanya. To ubangiji kuma yuriduna an yutfihu nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nura. Ayan gaba Allah ya ce afa asibal lazina kafaru an yattahizu ibadi min duni awliya. Shin wa'annan kafirai suna zaton kalman hasiba da wannan kira'a da muka karanta, idan ya zo da wannan istifhamiyya, ka karanta shi ha si da kasara ba. In ya zo da istifhamiyya, to inda za ka same shi lokacin da zai zo da fili mudari'i, lokacin nan ka karanta sin da fataha. Amma a irin wa'annan duka da filil madi ne, afa hasiba, shin kafurai sun zaci, sun riga sun yi zato. Amma wannan amzatul istifham lil inkari wa tawbih, inkarin magana ake da gwabanta musu zance da neman jawo hankalinsu da falkar da su cewa an iya kuwa nan kafirai kun realize kuwa, ko kuna zaton cewa an yattahizu ibadi min duni auliya, suriki bayina koma bayan ni, wa'annan bayin da su suka kansu zama majibincin lamari a gare su, wannan ya zama shine abin da zai amfane su, ko bayin su zama su ne wanda za su cece su, ko bayan su zama su ne wa'anda za su taimaka. Suna zaton haka? To in haka suke zato, to kalla, wa'annan bayi za su yi tabarru'i da ku kamar yadda ayoyin gaba da kalmomin za su yi ishara. Allah yana cewa afasibal lazina kafaru. Kaji wannan hamza na istifhamiya ne. A duk lokacin da zai zo da istifhami nan ce sin yana zuwa da kasra.
haka za ka karanta a cikin karatun hafs a wurare da yawa, kusan ma a kullul Qur'an. Am hasibtum an tadkhulul janna am hasibtum an tutraku hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna. A wannan kuma am asibta anna ashabal kafi warrakimi kanu min ayatina ajaba afa asibtum annama halaknakum abasan wa annakum ilaina la turja'un. Amma yayin da zai zo da fili mudari'i na cewa kuna yi, sai ka ji yana cewa aya sabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin, aya sabuna annama numiddu. Wannan kiran hafs kenan. Na zo yi magana bisa kan kiran washi idan lokaci ya bani dama. Aya sabul insanu allan najma izama. Yayin da ya zo da mudari kullum, ko da yana tare da nunu taukidi, haka za ka fara, wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan wala tahsabanna allazina yafrahuna bima hataw. Haka za ka karanta, innal lazina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Akan wannan aya idan muka karanta shi, afa asibal lazina kafaru, shin kafurai suna zato. Kalman alhasbu shine azan. Akwai kira'a na biyu wanda Asim shine ya karanta sabanin sauran dukkan qura'a baki daya. Akwai masu karanta shi kadai ya karanta shi da wannan karatu da zamu yin ga afa hasbul lazina kafaru. Sinin nan a yi mishi sakin, bawun nan a yi mishi donma. Alhasbu bi ma'ana alkifaya, shine kariya. Yanzu wai kafurai sun samu kariya ne yayin da suka riki wa'yansu ba ni ba, shine ma'anar maganar shi anan. Idan muka karanta shi da wani abu, alhasbu, wai kafurai yanzu sun samu kariya ne maimakon su riki wani bayi daga cikin bayi na auliya a majibincin lamari ba ni ba. Wannan kira'a da Hasim ya karanta ya rawaito shi daga Saidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. A nan ga alhasbu, a nan sai zama mubtada, an yattahizu sai zama habar mubtada. Yau wayan nan ya dame. Don haka sai ma'anan ya je ya zama hasbu a nan kaman hasbunallahu wa ni'mal wakil. allazina kala lahumun nasu inna nasa kal jama'u lakum fashawhum fazadahum imana fakalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan alhasbu a nan idan an karanta shi haka sai ya doki ma'anan kariya, shine kifaya. Yanzu kafurai sun zaci wanda suka rika majibintan lamari ba ni ba zai yi su zama musu kariya, hal abada ba zai yi ba. An yattahizu ibadi, suriki bayina. Kawo kalman ibadi bayina a ciki ya kawo malaman tafsiri magana nauyi guda biyu. Nauyi na farko cewan ibadi bayina auliya a majibincin lamari, bi ma'ana waliyai na ni halwa yau. Wannan auliya waliyai Allah, amma za su rike su auliya a majibincin lamarin su. Saboda shi kaga malaman tafsiri suka ce ibadi idafatu tashrif, an ambace su da bayina saboda girmamawa. Ubangiji ya yi idafansu zuwa kansa, yadda alkur'ani ya yi ishara a wurare da yawa. Yayin da ya ambaci bayi ya dangana zuwa gare shi, to girmamawa ne ga wannan bawa. Wa'annan ayoyin alkur'ani wurare da yawa sun zo da haka don girmamawa. To amma akwai inda ya ambaci ibadi, baya nufin bayi wanda yake masoyan shi. Akwai ayoyi alkur'ani da ya zo da shi haka.
inda yace nabi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. Ka gaya wa bayina, kaji ya ce nabi ibadi, gaya wa bayina ni ne ubangiji mai gafara amma azaba na da sanani. Wannan bawan Allah kowa da kowa za gaya mawa, sawahan wanda ya shiga cikin auliya'ullahi ko kuma wanda ke cikin auliya'u shaitani. Wa yawma yashuruhum wa ma ya'buduna min dunillah fayaqulu a antum adlaltum ibadi haula am hum dallu sabil. Ranar da za a tattara su, Allah zai tambaye magabata ko gumaka, ku ne wa'anda kuka battar da ibadi da wannan idafa bayina amhum dallu sabil. Ka gani inda bayin shi zababbu ne da ba cewa ba za a jingina musu bata ba. Amhum dallu sabil she nuna ashe ya zo da ibadi a wani wuri amma baya nufin girmamawa, ko da wa'ansu batattun ma kowa ma bawon Allah ne, in Allah ya ga dama zai mishi haka. To amma sun ce duk inda ka ga haka kuma zai zo da tahakkumi ne. Yayin da Allah ya jingina wayansu gare shi don ya girmama, in ya sake jingina wanda ba na kirki ba gare shi, me shi zai zaci ko akwai dan sauki sai ya da azaban da ya fi wannan sanani. Allah ya kiyaye mu. Amma waɗanda suka zo Qur'ani da idafa na tashrifi don girmamawa, wayannan kan sun fi yawa. Zaka ji Alkur'ani yana cewa kul ya ibadiyal lazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Yana cewa fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati ya ibadiyal lazina amanu inna ardi wasi'a innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا. duk lokacin da ka gansu an jingina su zuwa ga imani ko wilaya to idafatu tashrif ne. To kasancewan sabani wannan ana magana ne da idafatu tashrif ko ana magana ne daga magarin mutane. A wurin malaman tafsiri suka ce an yattaizu ibadi, wanda suka ce idafatu tashrif suka ce ibadi anan su ne mala'iku, annabi Isa alaihi salatu wassalam, Huzairu da Maryamu da kowane salihin bawa na gari da ya shiga cikin hanyarsu ya salamu girma daga Allah. Anan idan mun ce Isa ne da Uzairu da mala'iku da Maryam wayannan bayin Allah ne salihai, malaman tafsiri suka ce da dukkan salihin bawa da ya doki hanya irin nasu na takawa hal ya samu masahi na daraja a gun Allah, irin martaba ta wilaya ko siddiqiya ko duk abin da ake kiran bayin Allah da shi, haddis wala harash. To idan kuka rike su majibintan lamarinku amma kuka bar abin da Allah ya sa ku, ba za su amfana muku da komi ba. Wannan zai baka ishara idan an ce maka rikon annabi Isa in dai ka bar hanyar Allah ba zai amfanar da kai komi ba. To wa kake tama wanda darajar shi bai kai na annabawa ba, rikan mai shi ka bar hanya zai amfanar da kai, wa kake tama? Common science bai baka wannan dama kai wanga tunani. Idan akwai annabi mursali mu'ujiza na bayyana kuduran Allah kamar Isa, in ka rika shi amma ka bar karantar wanda Allah ya aiko maka annabi da shi ba zai amfanar da kai ba, to ka sani babu wani sauran maluki a duniya da za ka rike in ka bar hanyar Allah. Ku duba ka'ida, idan kana kan hanyar Allah kai riko da bayin Allah, wannan shine abin da Allah yake so, shine kuma umarni. Qur'ani yana cewa wattabi sabila man anaba ilayya, ka bi hanyar waɗanda suka doki hanya ilayya zuwa gare ni. Yasa duk wani bawon Allah salihi nagari da ya bi hanya ya samu daraja a gun Allah, halan ne ka yi ko da shi ka bi shi cikin abin da ya bi na hanyar Allah.
amma idan akwai kauce wahala a ciki babu halacci ka bi kowa, don ba aiko maka kowa ba shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan nukta ina so in yayi very clear. Rikon bayi Allah a swaba ma Allah halaka ne. Rikon bayin Allah cikin abin da suka bi Allah a kai babban daraja ne, kuma shine abin da ake nema ma kowane mutum, domin ba zai yiwu ka yi addinin ka yanda ake so sai dai ka bi ta yanda aka koyar. Wanda ya koyar da addinin nan shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da ya tafi ya bar sahabbai, suka bar tabi'ai, suka bar tabi'u tabi'ina. Ana gadon abin ne, ba rigan ake gado ba shasiyan ba, gadon ilimin da annabi ya zo da shi. Domin shi manzo Allah da zai wuce sai ya bar muna ka'ida a cikin hadisi wanda yake sananne a bakin kowa: al'ulama warasatul anbiya. Duk mutumin da zai ce ka sake kowa ka kama annabi, to ya ce ka kama shi ya kai ka wurin annabi, domin shi ma kowa ne. In dai ka bin maganar shi to ka kama shi. Bin maganar Imamu Malik ba aiki da Maliku ba ne, aiki da abin da Malik ya karantar daga annabi ne. Haka aiki da maganar kowane waliyin Allah nagari, waliyin Allah nagari, aiki da maganar shi ba shi ne abin bi zatan ba, a'a, ana bin abin da ya yi aiki da shi daga annabi Muhammadu ne. Wannan abu na so ya yi very clear, domin musiba ce mayan muna malanta a zamanin ga. Allah ya yi ko maka annabi, rabu da kowa ka kama annabi ta ina a kaka. Wanda bai yi karatu bai rabu da kowa ya kama annabi. Malamin da bai kai komi a cikin ilimi ba ya rabu da kowa ya kama annabi. Ai in ka ji an ce bar kowa ka kama annabi, shine mutumin da ya kai gangaren a cikin ilimi, wanda ya kai matsayin ijtihadi mutlaki, kuma da awan ka kai darajar ijtihadi mutlaki, ba kai ne za ka faɗi ba, a masana ne za su ce wani ya kai matsayin darajar ijtihadi mutlaki. Amma duk wanda bai kai darajar ijtihadi mutlaki ba, dolensa ya bi wani, dolensa ya bi wani, dolensa ya bi wani. Saboda yanda ka'idan yake kenan, idan baka bi wani ba ka sara ma kanka hanya, to ka bar hanya. Domin mu'minai gaba daya Allah ya ce a bi su ne. Wa man yushakikin rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla. In yana bin hanya ba irin na mu'minai ba, to yanda ya kauce haka za mu kautar da shi, za mu jibintar da shi zuwa ga lamarin da ya jibintar da kansa. Wannan shine ainihin bata, shine ainihin halaka. A nan dukkan waɗanda ke rikon waɗansu bayin Allah nagari, amma karkashin swaba ma Allah kuma, to su yi ma kansu alam nashira tun yanzu. Waɗannan bayin Allah za su barranta gare su ranar tashin kiyama. Annabi Isa alaihi salatu wasalam, alkurani ya ajiye shi misali wadihan. Allah madaukaki sarki yana gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin karshen ayan suratul ma'ida. Allah zai kira Isa ya ce, iskalallahu ya Isa bin Maryam, a anta qulta linnasi ittakhazuni wa ummiya ilahaini min dunillah, qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, in qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub, ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-rakiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid. Allah zai aji annabi Isa, kai ka gaya wa mutanen ga cewa su riki kai da ummanka alloli kuma baya ne. Annabi sai ce sarkaka ya tabbata gare ka, ubangiji
ban gaya musu komai ba sai abin da ka ce in gaya musu, su bauta ma Allah shi kadai, ubangiji na kenan ubangijinsu, shi ne abin da na gaya musu. ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudullaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahida. kuma ni shaida ne akan su lokacin da nake tare da su, amma yayin da ubangiji ka dauke ni ka kauda ni ga barin su, kunta anta rakiba alaihim, kai ne majibincin lamarin su, kai ne mai dako su, kai ka san abin da suke yi. wa anta ala kulli shay'in shahid. wannan magana komai da ya faru Allah kana nan, a bisa idonka aka yi komai. sai Allah ya ce ma annabi Isa, to ga sunan sun bauta maka koma bayana, yanzu me kake ganin kake son a yi da su? Isa sai ce in tu'azibahum fa innahum ibaduk wa in takfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Allah in kai musu azaba bayinka ne, in kai yafe musu kai ne mai gafara. Ubangiji sai ce hadha yawmun yanfahu sadiqina sidiquhum. Yau din nan mai gaskiyan shi zai amfane shi. don haka wanda ya bi Allah da gaskiya a rannan gaskiyan zai amfani shi. kuma wannan ka'ida da annabi Isa zai gudanar ranar tashin kiyama yana tattare da duk wani bawan Allah salihi nagari wanda wa'insu mutane suka bauta mai ba da yaddan shi ba. mutumin da aka bauta mai da yaddansa ya zama dagutu, yana cikin wa'inda istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa rahumul azab wa taqatta'at bihimul asbab. ربنا إنا أتانا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا. ranar tashin kiyama in dai wani kabi ba Allah ba akan swaba ma Allah, ka'idan kenan swabanin koyarwan addini, wallahi zai ce bai san ka ba, kuma zai ce ba da shi kai ba. kuma duk wani waliyin da aka yi riko da shi na jiya ko na yanzu ana bauta mishi ko ana binsa ta hanyar swabo ba da yaddan shi ba, to ku sani yanda Isa bai da laifin komai akan masu bautan shi a nan, haka ma auliyahullahi da wa'ansu suke bin su kan swabon Allah ba su da laifin komai a ciki. ba adalci ba ne domin mutum na jingina kanshi zuwa ga wani malami ko wani annabi ko wani shehin malami, in yayi kwamala challenge na shiririta sai ku zarce ku je ku attack wannan waliyi ko wannan shehu ko wannan zalunci ne, wannan jahilci ne, wannan rashin fahimtar alkur'ani ne. domin Kur'ani ya gaya mana karara Isa ya barranta don ya ce musu su bi Allah. dukkan malamin kwarai da ya karantar a bi Allah, idan bayan shi aka zo aka bi shi kan sabon Allah ba shi ya sa ba, wannan malami bai da laifin komai. ka fito ka zage shi ka ci mutuncin shi, ka nuna jahilcin ka karara a cikin addini. amma mutum wai ai saboda shi aka yi kaza shi yasa za mu kekketa shi, to ka je ka kekkece annabi Isa kuma, domin karara ga masu bautan shi. kuma da nassin alkur'ani Allah ya ce a anta qulta lin nasi ittahazuni wa ummiya ilahaini, domin shi tabbas ne wa'ansu sun mai da annabi Isa Allah. to amma wannan ya cuci annabi Isa? bai cuci annabi Isa ba. ya sa ka ce to tun da dai saboda annabi Isa ake yi ma Allah haka barin zagi annabi Isa. wannan jahilci ne. duk kaga mutumin da ya yi ma wani shehin malami irin wannan kamu, akwai wata nukuda a kan cikin zuciyarsa dangane da wannan malami. wannan babu kwankwanto a ciki. wannan shine karantarwar alkur'ani. Allah bai sa ku ba, idan karatun ba naku bane to ku bar shi, ku bar masu karatu su yi karatu. amma ku zo saboda wani wawa ko jahili ko wani mashiririci sai ku zo ku ammama dukkan wani bawan Allah na gari, ku ci mutuncin al'umma haka kawai bisa kan zalunci da ha'inci. wannan sabon Allah ne karara. wannan kaucewa koyarwan alkur'ani ne. alkur'ani ya gaya mana shi bari'i ne. mutum idan ya zama na kubutacce to kubutacce ne. annabi Isa bari'i ne akan wanda suka halattar da shi, haka dukkan wani waliyin Allah da aka halattar aka mai da shi Allah a bayan shi, shi ma bari'i ne. wannan ka'idan alkur'ani ne sananne wadihan da dukkan mai hankali a duniya. Allah al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna muku sawa akan wannan tabi'a naku.
kuma muna gaya ma dukkan waɗanda ke allatar da wani bawa a cikin bayin Allah ba zai kulla mai komai ba ranar tashin kiyama, ba zai amfana mai komai ba. Abin bauta in dai bauta ne Allah kada yake mawa, in dai lada kake nema a wurin Allah kada za ka nemi. Duk wanda za ka yi ma wani abu don ya baka lada, to ka yi mai don Allah, domin ladan Allah ke bayarwa. In dai sirar lahira kake so, Allah kawai ke sirar da kowa. Duk wanda zai zo da kwamala calan shi wa hasatan abin da ya shafi aikin nauyin shirka, hada Allah da wani a cikin bauta, kuma ya mutu da wannan, to kar ya saurari komai. In an zo lahira, haza yawmun yanfahu sadiquna sidqihim. Yau din nan masu gaskiya gaskiyansu kawai zai amfane su. Baka da wani kwamazarcala, wani shiririta da mutane suke yi yanzu. Mutum ma ya yi ma wani maganan da hankali bai dauka. Wai in zai ci abinci, sai kira sunan waliyi. In zai kwana, annabi ya ce maka san millaha wa kul biyaminika wa kul mimma yalika. Za ka ci ka ce bismillahi, hadda ba da martanin cewa ai bai san Allah ba. Sai sa me yasa zai bi Allah? Ai na ga ya taba gani annabi ne. To wannan waliyin Allah ya kara mishi daraja da karama lahira, ai baka taba ganin shi ba shi kuma. Don Allah don annabi, al'umma annabi Muhammadu. Duba akwai wani ka'ida, yayin da aka kulla soyayya a cikin zuciya, akwai karatu bisa kan karatu. Ban so ina faduwa cikin irin wayannan matsaloli, domin karatun da ke gabana yana da muhimmanci in kare wannan sura cikin wayannan kwanaki. Amma irin wayannan ka'ida, akwai duk abin da ake gudanar da shi inda ya kamata aiki da shi. Komi yana da ka'idan shi. Duba tabi'onmu ne a community da muke ciki. Abu ya samu mutum ya kaje, wayo Allah babana, wannan kara da mai shi, wayo Allah babana. Mai shi zama mushriki akan wannan? No, ku watch up da kyau, ba yin shige gaba. Wannan hanyar nan daban-daban ne, fas. Wannan ba shi ne irin wannan karatun ba. Na biyu, akwai hadisi, idan mutum ka shiga cikin deji ko desert, ka samu kanka cikin wani mas'ala wanda kana neman taimako, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu ce ya ibadallahi a gisuni, ka ce bayin Allah ku taimake ni, Allah yana da bayi za su zo su taimake ka. A wannan lokaci wayannan bayin Allah da zaka kira ka ce ya ibadallahi a gisu ne, yayin da kake cikin desert ko kake cikin daji, ka samu kanka cikin wani condition da babu wani kusa da zai yi helpin ka da komai, hadisi ya ce ka ce ya ibadallahi a gisu ne, inna lillahi ibadan, Allah na da bayi masu taimakawa. Ubangiji zai turo maka mala'ika ya taimake ka, zai turo maka wani mutum ma cikin mala'iku, duk wanda zai turo maka zai turo. A lokacin ba wani abin da kake kallo gaban ka. Amma duk abin da shari'a ya ajiye maka, dama ya koya maka ga yanda za ka yi. An koya maka yanda za ka yi kwana, an koya maka yanda za ka ci abinci, an koya maka yanda za ka sha ruwa, an koya maka in ka ci abinci yanda za ka gode ma Allah. An nuna maka yanda za ka sa takalmi, an nuna maka in ka sa riga abin da za ka fada, an nuna maka duk wayannan musulunci ya dibiya ka bisa kan track. Don Allah, don annabi, ku bar mu yi addinin ga yanda yake. Ku bar jama wa'annan malumman namu irin wa'anga maganganu. Ku daina, bai kawo alheri. Tun jiya zuwa yau mutanen da suka aika mini audios mini bayan tamun da nake ji, minisi na duka ni na karatun gane. Wani audio 19 minutes, wani 5 minutes, wani 14 minutes, minisi na duka na karatun gane. Mutum ya aiko bai karji ba kuma sai doke yana abin ganga, yana damu zuciyar shi da shi. Abin da nake so in gaya mana nan, afa asibal lazina kafaru, shin kafirai idan muka rinjaye da kira'an hasiba shine zato, idan mun karanta shi da afa hasbul lazina kafaru, irin ruwayan kira'an asim da kuma kira'a ne daga sayyidina Ali, shin suna ta ma kariya zai zo gare su an yattahizu ibadi,
su riki bayina, imma bayin nan an jingina su idafatu tashrif, ko ya shafi mala'iku ko Isa ko Uzairu ko kuma duk bawan Allah salihi, ko ibadi a nan ya zamo abinda ake nufi da shi, ko da gumaka ma su ma halittan Allah ne. In kullu illa ati ramani abda, komai da ka gani zai zake wa Allah ranar tashin kiyama yana bawan Allah ne. Komai da ka gani za a kira shi bawan Allah. Don haka malaman tafsiri suna fadi a cikin wa'annan ayoyi, idan karki wani abu ba Allah ba ranar tashin kiyama, istabarra allazina taba'u min allazina tubi'u warahum al'azab wa takattahat bihim al'asbab wa qala allazina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kazalika yurihim Allahu a'malahum khasaratin alaihim wa ma hum biharijin minan nar. In mutum ya je ranar tashin kiyama da irin wannan, wallahi zaka ga wayannan malamai inda kake ba wurin suke ba, don abin da suka ajiye ka ba kai ka saya ba, ka sake yadda aka sake bayan Isa ya barranta, yadda ka sake bayan su sun barranta, ka yi hagu su yi daman su tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wurin malaman tafsiri akwai wayanda suke ganin ibadi bayina shine abin da ya shafi nauyi na gumaka da duk wani abin da ke kama da irin wa'annan ababa. A nan za mu ajiye wannan karatu a yau. Gobe insha Allah khitamuhu misk, za mu cika wannan sura tsakanin gobe da jibi. In ya so mu yi talili ranar alhamis, abin da ya saura sai mu ajiye, domin wannan magana da muke yin ga yana da ban mamaki a wannan zamani da littattafan wayannan auliyahullahi suka bugu a hannun kowa, da masoyan da makiyan kowa yana da shi yanzu, kuma kana ji daya bayan daya a cikin maganganunsu ana fitowa da shi dole. Don me za ka kale hankalinka ka yi wasa da shi ranar tashin kiyama ka zo ka jefa kanka cikin halaka? Wallahi alkur'ani yana cewa sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim jidda. Ranar sai maka da Allah, in ji Allah, ranar tashin kiyama sai sun butulce da bautansu da suka yi, kuma za su zama makiyansu. Opposite za ce. Addiddu shine abin da ya zama opposite abin. Na ce al'adlu opposite shi az-zulmu. Sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda. Za su take opposite side. Za su ce ba mu sa ku ba, kuma ba su sa ku ba. Ga littattafan su muna karantawa. Idan ba mu rayu da su ba, ai mun rayu da abin da suka karanta. Ga malaman da suka yi almajirci a gabansu, mun ga wa'annan, mun ga irin rayuwar da suka yi, mun ga irin fatawan da suka bayar. Don shi ku bar mix ma mutane kwakwalwansu, ku bar dokan opportunity jahilai kuna kara tura su a cikin daji. Wannan abu akwai hasari ma al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Please, dare yayi, gari ya waye. Allah ya ji tausayin mu da ni da ku. Allah ya sa mu cikin bayin Allah wayanda yake yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت مولاها فنعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا تقبل منا الصلاة والصيام واشرنا في زمرة خير الأنام. اللهم إنا مؤمنين وأمتنا مسلمين محسنين تائبين طاهرين لله رب العالمين، لا مبدلين ولا مغيرين ولا فاتنين ولا مفتونين، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah ya karba mana, ya biya bukatunmu, ya rufa asirinmu,
ina kara tunasar da ku insha Allahu ana sa ran gobe zama dare na lailatul qadri bisa kan yadda aka saba. Al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam ku yi kokari na ijtihadi tilawa na alkur'ani mai girma, na salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yawan salloli da zikiri da tasbihi. Ku yi ijtihadi, kowa ya kokari ya samu dama. Salatin tasbihi sallah ne da ake bukatan shi cikin wayannan kwanaki da wannan hali da muke ciki. Ku yawaita ma annabi salati, ku yi salatin tasbihi, Allah yana yafe zunubi da shi duka, babba da kankani, wanda ka sani da wanda baka sani ba, Allah yana yafewa. Hadisi ya inganta daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna kwadaitar da ku ci gaba da yi a cikin wayannan kwanaki. Ku yi ma iyayenmu addu'a, ku yi ma iyayenku addu'a, ku yi mana addu'a, ku yi ma kanku addu'a, ku yi ma 'ya'yanmu addu'a, ku yi ma 'ya'yanku addu'a. Inda kuke duka da mu da ku, Allah ya kiyaye mana imaninmu. Abinda muka haifi Allah ya musu albarka, ya kare su, ya kare imaninsu, ya raye mu da su cikin musulunci, ya kashe mu cikin musulunci, ya tada mu cikin safin bayin Allah na gari karkashin tutan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Albarkacin wannan wata, albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, albarkacin alkur'ani mai girma da wannan sura da muke karantawa. Wayanda suka taimaka a cikin sha'anin marayun nan, Allah ka ba su ladan shi. Wayanda suka taimaka da kudi da fonunsu, da wayanda suka doki suka yada da media, da wanda aka wakilta shi ya yi kokarin raba ma wannan haƙƙi zuwa ga basu shi, Allah madaukin sarki ka tattara mu da ku duka cikin ladan baki daya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal hasirin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.